duk wani babba wanda ka sani a cikin garin nan na Dadin Kowa yana fi cikin motar. Da gaske malam Tsala? Kwarai kuwa. Ja ɓace ni in na sa baki, bari na ake da na baki na. Ke ma kira ce muguwa ce annamiya. Wai Allah, babu hannuna wallahi ba ruwana ba hannuna. Sai kun mana maganin kidnappers din garin Dadin Kowa da suka addabe mu ba dare ba rana. Aba, ai ba sakin ka takardu ba, ai fuskar ki kadai ta wakilci takardunki. Ya kamata ka gane me nake nufi, ka ki ka gane daji. Kai ne dai har yanzu ka ki ka gane annabiya fa. tashi la ilaha illallah muhammadin rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ka tashi da ce sanyi nake jiran ka dade a ban hiramina sanyi kake ji kai da zaka bakonci lahira yanzu ina kai ina wani jin sanyi kai da mutuwa zaka yi au ban ma harbe ka ba kake su ba janare na tashi ka tashi ka zauna akan gwiwoyinka ko na harbe ka da gaske wani fasa ba kai ɗan renin wayo za ka gane kuskuren ka yi magaji da magaji kai a mazaje wai kai ofisa ko ɗan ƙato da gora ka tashi ɗan rainin wayo fasa ba kai da bindiga rabe ba ni ba ne kamar ya ba kai ba ne ba uniform ne a jikinka ba yallaɓe wannan ne masu kuɗin Dadin Kowa to shi da suke ce suna son ƙarin ma'aikata na yan kaso da gona to shi ne yallaɓai wallahi ƙarya yake yi dan munafuka ni irin ma taimakon nan da ake harhaɗawa gida-gida a bayar da yan manga ni ba na bayarwa kuma ga malam nan ka tambaye shi ko addu'a ma da ake yi ake ba da kuɗi abin sadaka ni ba na bayarwa yallaɓai a taimake mu yallaɓai zauna wallahi yallaɓai ƙarya yake miƙe yallaɓai ina jin ka wannan mutum mugun makaryaci ne yana so ya ɗora mai shari ne wallahi yallaɓai wasu mutanen ma cewa suke wai ni maroraci ne yallaɓai a taimake mu uban marowata ba an zo wajen sakamakon baka taimaka wa al'umma naira miliyan 20 ita ce kudin fansanka ko kana da ja ne kana da ja ne Ai gashi nan ma ya fito. an kai daɗe
baka fitowa. Allah ya taimake ka. Yawwa. Allah ya taimake ka. Yawwa. Dan da fitowa. Allah bai tun ɗazu mutane suke ta zuwa jaje. Wasu sun zo sun tafi wasu kuma sun ce za su je su dawo. To su malam ɗaya ne ma suka ce za su jira. Shine ga sunan muna zaune da su. Wato malam Sabo, tun da lamarin nan ya faru hankali na yake a tashe, ko da bacci ba na iya yinsa, in na ga dare haka nake ganin rana. Ai ranka ya daɗe sai dai haƙuri, addu'a kawai za mu ci gaba da yi har Allah Ubangiji ya kubutar da su. Daman yanzu ina so ne zan ƙarasa wajen nasu, saboda daman ina son zan yi zama da mutanen gari da jami'an tsaro akan wannan matsalolin da suka taso mana. To ranka ya daɗe. Eh. Ka da fitowa. Yawwa. Ya kuma muka ji da wannan al'amari. To, alhamdulillahi za mu ce, lamarin nan akwai tashi hankali da ɗaga hankali a cikinsa. A ce mutane da ka zuwa gaisuwa an kama su, haka fa shi ma murigaye, azzaliman nan suka kashe shi. Wallahi da a ce an zo an sanar da ni cewa za su je gaisuwan nan, wallahi da ban bari ba, saboda hanyar nan ba ta da kyau kuma sannan ba ta da tsaro. Ranka ya daɗe, kaddara ta riga fata, wannan abu muƙaddari ne, Allah ya rubuta ba makawa sai ya faru, sai dai mai fatan Allah ya bayyana su, shi kuma Allah Ubangiji ya gafarta mishi. Amin. Amin. Dadi ina kwana? Rasaki lafiya lau, ina gajiya? Lafiya lau. Daman dadi so nake zami wata magana ne. To, ni magana mana, me yake faruwa? Dadi cewa ne a cikin kuɗin nan dan Allah a taimaka mini, tunda na ga ka tsakuri wani abu daga ciki ka gyara motarka. Shine nake so a ɗan tsakuran mini wani abu, ina son in koma makaranta. Ko da 100 ne, taimaka mini dadi. A'a Rasaki, na gaya maka, ni da na baka kuɗi, gwara na tattara almajirai da mabukata, na raba musu da sunanka, kaga kenan a ranar gobe kiyama ka samu lada. Amma yanzu idan na baka kuɗi, na tabbata ƙasa da kwana 3 zaka murƙushe su. Dadi amma kaga, in da gaske kake zaka koma makaranta, to ka je ka zo min da admission later. Ko ka taba jin inda aka biya kudin makaranta ba admission? Shikenan dadi, bari na je zan kawo. Za ka san ka shiga ƙato da gora a yi, ba kai ne ɗan ƙato da gora ba? Za ka gane kuranka a yi. Labe wallahi, takura mun aka yi, ba a san raina ba ne. Waye takura ba? Da kake cewa takura ba aka yi? Mai gari ne, wani azalimi, shi ya takura mun ya ce dole sai na sa rigar da ya labe da ma shi kuka ɗauko, ko a faɗan samun wani abu mai kwanan kwari-kwari. Shi ma mai garin yana target ɗinmu, da za ka koma gari a raye, da ka ba shi labarin muna nan tafe, to amma matsalar kash. Ba za ka koma a raye ba ne. Yana mai kamar ya ba zan koma a raye ba. Ku ya hukuri ko da 100 ce a kawo muku ku sallame da yabbar gurin nan. Ai nan da kake gani ba ma barin jami'an tsaro a raye. Dole sai mun kashe ka. Yalla bai wallahi Allah rigan nan kai nake ji a rigi na wallahi ba azalli na da sai ya zaba wallahi azallumin bai gari. Janare. Yes, oga.
wannan gayen munafiki ne, su ne munafikan nan a gari da ake hada baki da su a dinga takura mana. Za ka danna mun cinemar yakka rago. Dan Allah ka taimaka min yalla bai. Ko kada ya buge ba. Wallahi ce za a yanka ni. A taimaka min ko ruwa ne a dan bani da dan sha. Sannan da ya rage sallah na ka biyu. Sannan a yanka ni da Allah. Ranka daɗe, inda hali a taimaken da hiramina da babban riga ta sanyi nake ji, ina da pneumonia tun ina yaro, shine babban ciwo na. Sanyi kake ji, kana da pneumonia. Babban ciwo na kenan. To ai mu ma nan da kake gani pneumonia ce take damun mu, pneumonia kenan. Garba. Sai oga. Jana ne. Yes oga. Ku ɗauko mara bargon nan da hiramin nan. Ku lullube min shi. An gama oga. Hiramin nan za ku ɗauko. Yawa da babban rigar. Kuma tana damun mu, nomoni kenan. Wai waye wannan ne? Waye? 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 Haba mamsi sai wani waye kike yi? Sai wani waye kike yi? Kai? Me kuma ya dawo da kai garin nan bayan ka san hanya ba kyau? Haba mamsi, yanzu a sace baban na yake ce ba zan dawo ba. Sun yi waya ne kidnappers din? Kai ya aka yi ka sani? Abokanai na ne suka mun waya suka gaya mun cewa an sace baba. Don Allah mama, duk wani abu da suka bugata na kuɗaɗe a tattara a basu, saboda ba na so su kashe mun mahaifi. Ka gani har yanzu ka ga wayan nan a hannuna, a zaune nake ina zaman jiran su ko zan ji an kira ni, amma ni har yanzu babu wanda ya kira ni. Amma dai kin san inda yan kuɗaɗensa suke dai ko? Kamar yaya? Kin ga suna kira kawai sai a je a kai musu cikin gaggawa, don ba na son a samu matsala. Wallahi mutanen nan ba su da imani, za su iya kashe baba. Yanzu a can garin dan baiwa, hamshaki mai kudin garin da suka kama shi naira miliyan 20 suka nema, da ba su samu ba kashe su suka yi mutu mudis har layira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Su ne? Ba su bane, lantana ce. Dadi a da lafiya. Allah ya sa. Ko kai farasaki da a ce zaka koma ga Allah kai ta istighfari ka daina duk wasu munanan abubuwa da kake, da ba wanda zai ji kanmu da kai ba. Ka ga yin haka shi zai sa ka zama a hanya mai kyau, hanya madaidaiciya. Ka gane ko? Allah shirye ka. Amin dadi. Fita za ka yi? Zan dan fita ne. Dadi, za ka daɗe ne idan ka fita? Ina ji zan kai bayan la'asar. Ka sana ɗan fara bubbugawa neman aiki. Ban sani ba ko Allah zai sa a dace. To Allah ya sa a dace. Amin. A dawo lafiya. Allah ya sa. Amma idan na dawo ya kamata mu tattauna a kan maganar karatunka. To, akwai wani abokina ina ga zan haɗa ka da shi. Ka gane ko? In dai daga kake magana karatunka. To insha Allah za a san abin da za a yi a kai. To, na gode, a dawo lafiya dadi. Allah ya sa. Allah isa dai dadi bai canja pin ɗin ATM ɗinsa ba. Amma
bari na je na duba ATM din, bari in gwada. Dan azartar Allah ka dan zuba mun shayin. Abokina, wai me yake faruwa da kai ne yau? Me ka gani? Gani ne kana ɗaga shayin hannunka yana rawa duk yana zirarewa a ƙasa. Lafiya kake kuwa? Kash, bari ɗan baro. Wannan sace-sacen mutanen ne yake damuna. Abin ya huce gona da iri. Ai bari ɗanta ne. Wallahi je ban samu na yi bacci ba saboda an sata su na ta'ala gaba ɗaya a yunwace na kwana. Shi yasa na tashi da yunwa. Wallahi ne abin ba daɗi. Allah sarki Malam Tsalha. Su Malam Tsalha an yi kwanan keso. Kwanan keso kuma? Ko dai kwanan daji? Ab ya haƙuri na manta kwanan daji zan ce. Gaskiya ɗanta ne. Lamarin garin nan na fuskanci sai dai mutane su fito su ringa kare kansu wallahi. Kaga in aka yaka an taimaka jami'an tsaro ba? Kwarai kuwa. Ni fa ji ne an ci fa. In suka kama mutum sai sun masa kafirin duka kafin su sake shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ala ɗanta ne ban maganan nan kowa da zan samu shayin ne dan shiga mu abincin ya dan kwanta. Allah mana maganin wannan. Amin. Kai waye nan? Razaki? Razaki? Kai Razaki? Ko Mustapha ne? Ke sai luba? Ko dai sai luba ci? Sai luba? Haba Baboro, haka muka yi da kai ne? Yanzu a ce kuɗi sun fi shekara ina ta binka amma ka ka bani? Kai kanka ka san ba kuɗi da ni ba yanzu, ka san ba na aiki. Mustapha, ka yi haƙuri. In Allah ina sa ran waɗansu kuɗi ne, in sun zo zan baka, in ma ba su zo ba Mustapha manaja zan sai da mashin ɗina in baka. Ka yi haƙuri. Ai shi kenan. Ka yi haƙuri, in Allah za a yi. Wane ne ya cire mu kuɗi daga account? Me ya faru? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An kwashe kuɗin. Wani kuɗi? Kaga Baba Wuro, ni zan tafi. Dan Allah ka yi min kokari Baba Wuro. Ka gane ko? Naji. Dan kuɗin da na rage account ɗina sun kwashe mu. Allah ya Ina ji yan damfara ne suka wawashe ni. Banki zan tafi yanzu. Ba matsala Mustapha. Allah ya da. Za a yi kokarin haka. Allah ya kiyaye. Amin. Na gode. Amin. Mustapha manaja shi ya biyo samun bashi yau. Allah ya rufe asiri. Allah ya ba mu sa'a. Baban Zaliya. Baban Zaliya. Yake faruwa da kai haka? Na ga kwanan nan gaba ɗaya baka cin hayyacinka. Sannan jikinka gaba ɗaya babu kuzari. Kuma ga abinci ka sa a gaba ka kasa ci, me yake faruwa haka? Hajiya Kyauta. Wallahi ina ta tunanin halin da mutanen nan suke ciki ne. Baban Zaliha kenan. Ba dai akan waɗannan mutane kake damuwa ba, ba dai akan malam na ta'ala ba kake jefa kanka akan wannan halin ba. Su ne, Hajiya Kyauta, ina tunanin halin da suke ciki a cikin dajin nan, gurin mutanen nan da irin wahalar da suke sha. Kin ga da yanzu ina can, da ni ake shan wannan wahala, Allah ya tsirar da ni. To amma ai sai mu gode wa Allah, tunda har Allah ya sa Allah ya kubutar da kai. Kuma a cikin su wane ne na garin? Kaga Malam Tsalha munafiki algungumi. Shi kuma Alhaji Buba gashi azzalimi, gashi matsolo, baya sadaka baya kyauta. Shi kuma Malam na ta'ala mugu ne, dan hassada,
kuma baya ƙaunar ka, baya son ganin ci gaban, kullum so yake ya ga bayan ka. Duk da haka Hajiya Kyauta, ai tun da musulmi ne 'yan uwanmu ya kamata mu tausaya halin da suke ciki kuma mu taya su da addu'a Allah ya kubutar da su. Kada ki manta da hadisin nan na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce mumini baya cika mumini sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Kin ga kuwa ya kamata mu cacanta halin da suke ciki ko kuwa? Wannan kuma haka ne. To Ubangiji Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Amin. Yanzu dai ga abincin nan ka daure ka ci, tunda Allah da ya kubutar da kai. Saboda ba na son ka shiga wani hali gaskiya, kuma ba akan kama ya faru ba, ka daure ka ci abincin nan, bari in je in karasa wanke-wanke. To na gode Hajiya Kyauta. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Rasaki. Malam ina kwana? Lafiya lau. Na gajiya. Na gajiya. Lafiya dai? Lafiya lau malam. Na zo ne kan maganar Raliya. Shine Masha Allah, ina jin ka. Shine muka kawo gudunmawar mu. Gudunmawa ta me? Ta kudin fansa da ake hada. Rasaki, ina ka samu wannan kudin? Babana ne ya bani ya ce in kawo. Kana nufin shi Malam Mustapha shi ya ce kama wannan kudin? Shi ya ce in kawo. Malam ina gani ina mai bada shawara ya kamata dan hanzarta domin a je a an so ta, in ya so da ka baya duk binciken da za ka yi sai ka bincika ka ji. To na gode. Allah ya bayyana ta. Amin. Ni zan koma. To zan kira Malam Mustapha masa godiya. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Malam. San da shigowa. Ashe kina kicin? Wallahi. Ina dan hada wuta. To. Ga kuɗi ne Rasaki ya kawo. Wai gudunmuwarsu ce ta kuɗin da ake tattara za a fansu Raliya. To, Allah ya saka masa da alkhairi. Wannan ita ake kira soyayyar gaskiya kenan mala. Kai masha Allah. Sai dai ni ina shakkar cewa mahaifinsa ne ba shi wannan kuɗin ya kawo. Shakka me kuma mala? Ba a katse wa ɗan adam hazari. Tun da dai yaron nan ya yi iya ƙoƙarinsa ya kawo kuma ya ce mahaifinsa ne bayar mu karɓa mu yi amfani da shi da zuciya ɗaya. Mala. Ko kuwa? To haka ne. To ka karɓa da zuciya ɗaya. Ina ga zai fi ko? Shikenan babu damuwa. To. Gashi sai ki hada da wadancan. To ba damuwa mala. Alhamdulillah. Malam Talha, Alhaji Buba, mutanen nan za su bar mu sallah kuwa? Kai, sallah? Za ka ce musu za ka yi? Don Allah ka rufa mana asiri. Mutanen nan ba ƙaramin aikinsu bane ka faɗa musu haka su ce shirin gudu miki. Zo su yi mana yankan rago. Rabu da shi, so yake su zo sai in yanka mu tukunne ya ji daɗi. Me gari? Allah sai Allah saka mu abu da ya mun. Su ma sun ce ai za su zo su kama shi. Allah ka mu. Yalla bai, wannan ne yake wai zai yi sallah. Kai ba ka yin sallar? A'a shi ne da ya ce dai zai yi sallar. Da kyau, wai sallah za ka yi? Yalla bai inda na samu dama inda hali a bar ni daga nan inda nake, a nan zan yi taimama ba sai kun kamun ruwa ba, a nan zan yi sallata. Janari. Oga. Ya ake ciki ne wai, me ke goyin ne? Wannan malamin ne zai yi sallah. Kaga, sallah za ka yi? Inda hali in na samu dama, ran kai daidai a nan zan yi. Ko miƙewa ba zan ba, a zaune zan yi taimamar a nan zan idar, komai inda ka ganin nan ka ba ni dama a nan zan yi. Janare. Oga. A kyale su yi sallah, su fara cin abinci sannan su yi sallah.
duk wanda a cikinsu ya yi yunkurin gudu ka harbe min shi. An gama oga. Kama motsa mana, za ka ga abin da zai biyo baya ai. Kungulu. Oga. Ka ba shi wake ƙwaya 5. Ka ɗan gutsira mai makani ɗan kaɗan, ka haɗa ka ba shi ya ci. An gama. Shi kuma wannan, ɗauko naman nan da lemo, ka ba shi ya ci. An gama oga. Saboda ya kamata mu bambance shi da su. Allah ya mana tsiri da talauci. Kai! Zan fasa ma hanci da bindiga. Ka fi kowa baki ne, matsiyaci. Ba mu da garanti akan kama na cewa za mu samu wani abu. Dan rainin hankali. Na katin da muke konawa ba lallai ne mu san uwa. Ka ƙara bude baki zan kashe ka. Ranka daɗe, a ɗan ƙara min waken nan guda 5. Shi a bar shi da namansa daidai ruwa daidai tsaki. A ɗan ƙara min 5 waken. Matakin kuɗe ne da shi? Ina jin ka. Kaga ku zo kawai beli za a baku. Sulhu za a yi a ba da shi beli. Kaga Salihu, wannan magana ta kafa ba mai yiwuwa bace a haka. Matsalar shine irin waɗannan abubuwan da kuke kawowa shine ike kawowa jama'a suke ganin mu kamar mu lalacin 'yan sanda ne. Karfa ka manta kai ɗan sanda ne kuma ka san duk waɗannan dokokin. Ni abin da nake so da kai ku zo kawai ofis. Ok, to ka sani ha gani yanzu fita zan yi, ina da wasu abubuwan da zan yi urgent. Amma idan kun zo zan bar wa Sajan Bala cewa za ku zo kuma me sai a yi a gama a ba da shi beli kawai tafi ba matsala in Allah yadda. To na gode. Ok sai an jima shi na ji. 'Yan gwagwarmaya. Yalla bai. Barka dai. Barka da aiki. Haka. Ya aiki. Alhamdulillah. Masha Allah. Ya fama. Lafiya lawa. Ko da ke kun dan zuwa ƙwararren lokaci fita nake sanyi amma ya aiki ciki. Okay. To dama wannan ne. Tare da wannan. Yawwa to kai Nazir sai ka masa bayani. To yalla bai. Wannan magani da kake gani irin magungunan ne da gwamnati take bada kyauta a raba ma talaka a asibiti. To amma sai gashi mun kama maganin nan ana saida ta a chemist. Gaskiya ne. Ana saidawa a chemist shine muka ga bai dace ba, ya kamata mu zo mu kokari mu kawo muku report din ku san abin da ke faruwa a ciki. Na ji daɗin wannan abin da kuka yi. Na ji daɗi kun burge ni. Mutuƙa gaya idan da ana samun ire-iren ku a ko'ina a cikin wannan lungu da saƙon to abubuwa da yawa ba za su fara da mu ba. Haka ne. Kuma wannan abin da kuka yi kun ceci al'umma da yawa kuma kun taimaki mutane da yawa. Ba zai yiwu a ce gwamnati ta ba da magunguna don a taimaki al'umma kuma a zo wasu suna sai da shi ba. Wannan ba hujja bane ba dalili bane. Kwarai da gaske. Ina mai tabbatar muku da cewa ba za mu bar wannan abin ya ƙara faruwa ba. Kuma za mu iya bakin kokarin mu ga duk waɗanda suke da hannu a cikin wannan abin an kama su. Barin su kuma su ci gaba da yi to zai zama mana annoba domin su ɓata gari ne. Ko kuma ku ci gaba da sa ido lungu da sako duk ina ga makamancin irin waɗannan abubuwan ku zo ku sanar da mu. Insha Allah. Wannan Allah ya yarda za mu ɗau legal action a kansa. Ina mai tabbatar muku da cewa ba za mu bar shi ba kuma su waye suke ba za mu bar su ba. Sajan Bala. Don haka ya zama dole da mu saka ido gida da waje. Shi fa azzalimi mugu ba rubuta shi ake a goshi ba ballantana ka gane. Don haka idan ka ga wani abin da baka aminta da shi ba ko kaza ce ka zo ka sanar da ni ko ka sanar da hukumar 'yan sanda zai ƙara taimaka mana wajen fitar da irin wannan ɓata garin da suke shigo mana cikin garuruwanmu. Ya zama wajibi ya zama tilas in muka yi haka za mu taimaki kawunanmu ne baki ɗaya. Sa'ilin nan ina ƙara kira a gare ku
mutanen da ake garkuwa da su ko 'yan uwansu ko 'ya'yansu da mu daina yadda idan an ce mu kai kuɗin fansa a kai. Wannan yana ƙara ba su ƙarfin gwiwar ci gaba da wannan sana'ar da suke ko kuma wannan ta'addacin da suke. Mu kuma ba za mu yi da wannan ba a matsayinmu na hukuma. Muna ƙara kiran ku, muna ƙara jan hankalinku ku yi ƙoƙari duk wani wanda ba ku yi da shi ba ku sanar da mu. Mu kuma in Allah yarda za mu ɗau daidai gwargwadon abin da ya kamata dan a ga cewa an gudu tare an tsira tare. Matanku na gida ku gaya musu, ku sanar da su. Idan sun ga wasu mata ko wasu wanda ba su aminta da su ba to su sanar da ku a matsayinsu na matanku, ku kuma ku zo ku kawo rahoto. Kun ji ko? Muna godiya da irin haɗin kan da kuke ba hukumar 'yan sanda, domin in ba da haɗin kanku ba ba za mu samu gudanar da ayyukanmu da binciken da ya kamata ba, kuma a ci gaba da ba mu irin waɗannan haɗin kan. In Allah da za mu gudu tare mu tsira tare mu biya bukatunmu mu kare duk wannan ta zo mata take faruwa da mu. Na gode madalla, na gode madalla. An gama ranka daɗe. Madalla. Na gode. Godiya muke. Godiya muke DPO. Kuma mun ji daɗin wannan bayani naka. Da fatan duka al'ummar ƙasar Dadin Kowa sun ji wannan bayani. Kuma ni ma akwai ƙarin bayanin da zan muku. Matasa, ina mai jinjina muku, ina kuma mai muku yabo na alheri akan irin abubuwan da kuka jajirce kuka sadaukar da rayuwarku akan kare wannan gari namu haɗe da jami'an tsaro. Duk abin da ya zama ta cewa gani wanda ba ku amince da shi ba ku yarda da shi ba, ko wata baƙuwar fuska wadda ta shigo ko kuma za ta fita, kada ku ɗauki hukunci a hannunku ko ku ɗau doka a hannunku. Ku yi ƙoƙarin ku garzayo ku zo ku gaya mana, ko kuma ku samu jami'an tsaro ku shaida musu. Saboda haka kuma ina kira ga 'yan union da kuma 'yan kamasho ga dukkan mutanen da suka shigo cikin tasha da su ringa zuba ido a kai su gani baƙo fuska ne ko kuma gungun wasu mutane wanda zai zama to cewar za su shigo su ma su kula da su, su san daga ina suke su kan kuma daga ina za su. Idan kun ga cewar ba ku yarda da su ba to ku yi ƙoƙarin ku yi maza ku gargizo ku zo sanar da ni, sannan ku je ku sana wa da jami'an tsaro. Kada mu sakankance mu zuba ido an zo an ci mu da yaƙi. Godiya muke mai gari. A kama mutanenmu, a kashe mutanenmu, a ƙwace dukiyoyinsu, ya zamanto cewar garin a lalata shi. Ala buɗa mai gari. Cewa na yi misali irin kilip ɗinmu na We Own the Zawa Culture, Salamu Rodeliti and da Jamaica Pupa. Idan muka ga mutum ba mu gane wa tatatakensa ba, za mu iya masa zobe mu fatattake sa don me hargitsa masa lissafi kafin mu cilla wasu DPO a cimugu. A'a. Idan ka ga mutum kamar yadda na faɗa a jawabina, ba ku yarda da shi ba, ba ku aminta da shi ba, a matsayinku na matasa, kar ka ɗau doka a hannunka, tunda akwai hukumar da take ƙoƙarin kare arzikinka da kadarka da dukiyarka da lafiyarka. Yi ƙoƙari ka zo mu a matsayinmu na hukuma, ni in particular ka same ni a matsayin na DPO ka gaya min ko ka gaya wa waɗanda suke kankanta gafa wanda ban yarda da shi ba, na gan su ni ba su kwanta min ba kuma ban san su a wannan gari ba. Kada ka yarda ka ɗau doka da hannunka tunda akwai hukuma. Kun ji ko? An gama ofis. Yawwa. An gama ofis. Masha Allah. Iye, yanzu kina da kuɗi jingin a cikin gidan nan shine ba sani ba? Ba fa kuɗi na bane ba fa wajen momi na je na anso. Wajen momi kika anso wannan kuɗin masu yawa me zaki da su? Na san idan na gaya maka ba yadda za ka yi bane ba shin na je wajen ta na karɓo. Ina so in kai ne za a ja bani ofa. Za ki kai a baki ofa kamar yaya? Ina wadda na tura ki nuhu kansila ya baki? To ba shi bane ba nuhu kansilan ne ce boy sai na kawo kuɗin kafin ya bani ba? Yanzu sai fa ne nuhu kansilan ne ya gaya miki haka amma kuma shine bai gaya min ba? Wai dai na san idan na gaya maka hanawa za ka yi ne.
Okay, kuma you know we need this job. Ka san muna bukatar aikin nan. You know how long it took us now kafin. Look Stephanie, ba zai yi ba wallahi. Babu wani a garin nan wanda isa ce sai kin bashi kuɗi sannan zai baki ofa. Bayan kuma hakkin mu ne. My dear, I understand. Amma ba lalle mu sake samu wannan opportunity ba fa. This kind of opportunity comes but once. Can you please understand? Look Stephanie. Za mu samu insha Allah. Kin san zan kowa farin ciki idan kika samu aiki ta hanyar da ya dace. Ta yadda ba za ki sanadiyar yan uwanki da yanki su sha wahala ba. Matukar ba za a daina sai da ofa a ƙasar nan tamu ba. To wallahi ba za a daina zalunta wanda suka dace su samu aiki ba. Yanzu dan Allah dube ni. Da ba a sayar da ofa wallahi da na samu aiki. Ki duba wannan abu. My dear, gaskiya ne. I agree with you. It's the bitter truth, but hakan ne. Ba komai. Na haƙura. Yawa. Na ji daɗi sosai. For you? Yes, I'll do it. Tuni tun da kin haƙura da sayan ofa ɗin, waro 10,000 mu je mu siyo kaji mu ci daɗi a gidan nan. Iye, to. Kuɗin momi ne dama na ce maka ni ba kuɗi na bane ba gashi nan, gashi. A'a wasa nake ki mai da mata kuɗin ta. No problem, thank you. Na gode. Murin da sai na dawo. I love you. I love you. Yalla bai baka ji ba. Akaram kallah. Na'am. Sergeant. Sa. Kudan ba mu je. Okay sir. Kudan matsa. Akaram kallah. Na'am. In ce dai lafiya. A lafiya yalla bai. To masha Allah. Dama kamar yadda muka yi magana da kai akan kudin fansa. Sannan kuma yanzu na ji ka ƙara jaddada cewa kada a sake a biya kudin fansa. Gaskiya ne. To, ni a bangare na 'yan uwana sun matsa min cewa sai an kai kudin nan a kai kudin nan a an so yarinyar nan. Don yanzu haka mun haɗa kuɗi sama da 400,000. Da haka shine yake son yanzu ya za a yi. Akaramakallah na ji daɗin wannan bayanin da kai mu. Kuma haka ake so. Kuɗin nan suna hannunka ne. Abin da nake so da kai shine lokacin da su waɗannan kidnappers ɗin suka kira ka suka ce ka kawo wannan kuɗin. Suka gaya maka location ɗin wato wurin da suke bukata kawo wannan kuɗin. Ka hanzarta ka yi ƙoƙari ka zo ka same ni a ofis ka sanar da ni. Ina mai tabbatar maka in Allah ya yarda komai zai zama labari. To insha Allah. Wannan shine kai abin da zaka mu. Ba matsala. Dai lamarin yarinyar nan yana tamuna ko bacci ba na iya yi. Akaramakallah sai ka ƙara hakuri. Ka san a lokacin da aka ce al'amari ya faru a kanka ba kuma lokaci guda kake samun biyan bukatar ka ba. Gaskiya ne. Amma ina mai tabbatar maka da cewa in Allah da yarka za ta fito akwai wani abu na security akwai information da mu security muke da shi wanda ba ma so mu gaya muku. Allah sa na fata. Yanda ka zo ka min bayani na ji daɗi. Kuma kada ka yarda su ja hankalinka ka kai kuɗin ba tare da ka zo ka sanar da mu ba. Ka ji ko? Na gode kuma. Na gode don Allah saka da alheri. Allah taimaka. Na gode madalla. Na gode. Sergeant. Sa. Ku zo mu je. Assalamu alaikum. Ah, alaika mai. Halaya Bature. Yau ka fito a makare. Wallahi. Hai Bature, sarkin sa'a. Kai. Alaika mai Allah da yake yi. Ka tsallake rijiya da baya. Wallahi tallahi alaika mai ai muna cikin tafiya. Ba zato ba tsammani kawai sai muka ga an sha gaban mu. Aka yi daji da mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ai kafi ni sa alaika mai. Kai da aka shirya tafiya da kai ka makara? A'a. Ba fa zancen makara a gurina. Ni da na zo gani ga ka. Amma abokan adawata Malam na ta'ala da Alhaji Buba suka hana ka tsaya ka ɗauke ni. Gaskiya ne haka ne kuma. Gaskiya ne haka ne. Wai. Na da kaga kamus ran kanjau. Ni yanzu in sun kama ni ma ai ba abin da za su samu tausayi na za su ji su saka. A'a alai kame. Aba kame. Me yasa ka ce haka? Ai ka murmure. Ai yanzu ba kamar da bane. To gaskiya kuma masha Allah alhamdulillah. Ga shagon ma na ga ya cika dam da kaya wai ko ogan naka ya sake zuwa ya aiko da wasu kuɗi ne. Kai
yanzu a ce alhaji zakari ya zo shagon nan ai ka sai dai a kai su sito don nan shagon ya yi kaɗan. Allah ka mai. Allah kuwa. Allah dai haɗan da oganin naka. Da sannu ai za ku haɗu da alhaji zakari. To alhamdulillah Allah ya sa. Allah ya rufa asiri. Amin amin. Allah dama dai wucewa zan je kantin Isa mai kanti na ce to bari tsaya mu gaisa. Ka kyauta wallahi. Bari sai mu wuce. Barka dai. Barka san da zuwa. Yawa. San da zuwa. Yawa. San da zuwa. Kana da wannan magani? Ina da su da yawa, akwai su. Nawa ne? 500 ne. Abinda ba siya kuke ba? Yalla bai siya muke. Wannan maganin muna zargin cewa na sata ne. Ban gane na sata ba yalla bai. Wannan receipt ɗinka ne? Wannan receipt ɗina ne. Nawa ne? To. Wa yake kawo maka wannan maganin? Saboda duk wata shaida da za mu tabbatar da cewa maganin na sata ne muna da ita. Tunda kana son gaya maka gaskiya, zan gaya maka gaskiya. Wanda ke kawo mini yana primary health care Dadin Kowa. Ya sunansa? Kamal Jibrin. Shine sunansa? Eh. To yanzu za mu je za ka yi DPO bayani. Zan je kuma DPO bayani? Kwarai kuwa. Rufe mu je, rufe mu je. Adama! Adama! Ya aka yi ne? Haba Adama, wannan wani irin rashin imani ne. A sunguma mijinmu guda, ki tafi kina ta jin waka da rawa? To ya kike so in yi azumi? So kike in dora hannuna a ka in yi ta ihu ko ko in dauki tabarma in fita kofar gida in riga karbar jaje? Ya kike so? Amma wallahi tallahi Adama yanda na dauke ki ba haka bane. Rashin tunaninki da rashin imaninki ashe ya wuce inda na ajiye ki. Kwarai da gaske, ai na wuce duk tunaninki. Ikon jalla wa azza. To wani yanzu me ma kike so a yi? Yawwa Adama, abin da nake so da ke, ki je ki ai ta sadaka, ai ta yin sallah a gaya wa Allah, ko Allah zai taimake mu malam ya fito. Ni da kaina? Allah ya sirru ku. In yi sadaka saboda malam ko in yi sallah? Wallahi ke ga na yi sadaka to bukatar kaina ne. In kuma ke ga na yi sallah to ubangiji na zan gaida. Amma ba wai don a sako malam ba. Adama! Azumi. Amma gaskiya ba ki da imani. In ji wa? Imani na a cike yake cif a cikin zuciyata. Ha? Bari ki jin gaya miki wani abu wanda baki san da shi ba. In dai ba wani tsananin rabo ba da ikon Allah, to fa malam ya tafi kenan. Kin san dalili? Kin ga mutanen nan sun sani malamai su suke ba da gudunmawa wajen tallafawa asirin su ya tonu. To wallahi in ba wani ikon Allah ba, malam rike shi za su ce sai dai ya zama malamin su ya rinka taya su da addu'a. Sai dai kuma a rinka aiko miki kudin cefa ne azumi sai a sake dabara. A'a, dakata Kamalu. Abin da nake nufi a nan shine magani kullum yana ta rama amma ciniki dan kaɗan. Me ke faruwa ne? To ranke daɗe, duk magungunan da kika ga sun bar asibitin nan magunguna ne waɗanda aka bayar da su kyauta. Kin san magungunan kyautar sun fi ainihin magungunan mu yawa. Duk da dai ban fahimci da wa kike magana akan hakan ba. Ai ka san wanda nake magana akai. Abin da nake nufi a nan shine magani wanda muke sayarwa a asibiti ba wanda ake ba mu kyauta ba. Kuma Awalu ya ce min wata rana kana zuwa ka same shi ka amsa magani. A ni ƙarya yake min. Nakan je dai na karɓi na kyauta idan an samu patient ɗin da za a tallafa masa akan haka. Kuma bayan hakan ma tun da aka kawo magungunan na kyauta to cinikin nan ya ragu. Kin san mutane da son banza. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Alaikum assalam. Lafiya kuma daga ina? Sunana Sajan Bala daga police station na Dadin Kowa. Sunana Kofar Gajeri daga police station na Dadin Kowa. Barkanku da zuwa officers. How may I help you? Kai ne Kamalu Jibril? Ni ne. Yayi kyau. Muna so za mu tafi da kai ofis ɗinmu domin mu je ka amsa mana wasu tambayoyi. Tambayoyi? Kamar yaya kuma? Ban fahimta ba. Kana so a yi maka bayani a nan ne ko kuwa? A ina so na san laifin da ake nema na a kansa. Ok, shikenan. Bari a sanar da kai. Muna zargin ka da ɗiban magungunan wannan asibiti. Kana fita da su waje ka kai wa masu chemist ka sayar musu.
saboda haka abin da nake so da kai kar ka tsaya mai dragin da kai kafa da kafa ka bi mu tafi idan kuma ka ki to za mu tafi da kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamalu. Ranke daɗe. Gaskiya ta fito ko? Kamalu, dama kai ne kake ɗeba mana magani a asibitin nan? Ranke daɗe ni dai ban san komai ba a wannan sabgar. Ban gane baka san komai ba. Bayan ga gaskiya ta fara fitowa? Ka bani mamaki, Kamalu. Ka ɓata mana suna. Officers, ku tafi da shi. Corporal. Zan kira Bashir yanzu. To, in yaso sai mu jan dami in mun je ko? To, normal ne. Ka san yanzu dai ka san da za a yi? Yanzu bari shiga gida na fito sai mu tafi. A'a, ka shirya hankali kawai saboda yanzu daga nan wurin malam zan je. In yaso kawai mu je wurin meeting sai mu hada wurin meeting nan ko? To shikenan ba matsala ni bari. Abi. Wai ka tura Bintu wurin kansila kuwa? Ta je. Ta ma bayanin yadda suka da shi? A gaskiya ban tambaye ta ba ita kuma bata faɗa min ba. Ai wannan mutumin ba shi da mutunci in gaya ma. Shi fe kira na fe ce in je akan magana ofa din nan ta fito za a bani. Wai amma na ce masa bana bukata sai na ce sai dai in tura Stephanie. Wai ta je wurin gayan nan? Wai gayan nan wai bude bakin sai ce wai sai ta bada kuɗi tukuna zai bata ofa. Shi yasa ba na ce Bintu kar ta je amma da ta dage sai na kyale ta. Ni ba san haka suka yi ba. Sai ɗazu na je gida na ga tana lissafa kuɗi sai na ce mata wannan kuɗin daga ina. Wai take cewa wai wurin momi ta je ta aro kuɗin wai za ta kai wani kansala ya bata ofa. Na ce to wallahi ba ta kai mai ba. Wannan shine ci da ceto kenan. Kawai dai na ce yanzu ta yi haƙuri tunda wannan abun nasa na gaba na Allah da annabi bane ba ta yi haƙuri insha Allah zan nemi mata wani aikin in Allah ya yarda. Mutumin nan bai da mutunci wallahi. Kasan gayan nan haka ya zo nan kofar gidan ya same ni da Bashir wai sai mun goyi bayan sa mun haɗa kai da shi ni kuma na tsaya zan yaga shi Bashir yana ne yace mu a'a ba za a yi haka ba mu karɓa abin da ya zo da shi ka ko ba koyi mun raba shi da shi sai mu raba mutane. Sosai kuwa amma kafa ka manta fa wannan gurbin aikin da yake raba fa hakkin yan daɗin kowa ne ba wai alfarma yake mana yake raba mana ba. Don haka dole mu tashi tsaye mai maganin zaluncin wannan mutum saboda abin nashi yayi wallahi. Gaskiya ne zan shigar da wannan magana a cikin mitin da zamu yi. Ya kamata abin da ya sara mana kawo ma kenan kuma yanzu ka shiga gida sai ka tambayi Bintu ta ma bayanin yadda suka yi da shi kawai. To ka san wani abu bai kamata mu kyale wannan mutumin ba mu zira masa ido ya lalata mana gari gaskiya sai mun yi maganin sa. Bari mu je mitin din kawai za mu tattauna. Ni bari shiga kawai. Sai ka sai mun hadu okay. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. San da zuwa. Yawwa. Bintu? Na'am. Ya aka biki faɗa min yadda kuka yi ba da new kansila. Ina nufin a game da maganar sayan ofa. Ai abin da yayi Ibrahim na marasa me zan ce. Shi yasa ma ne ka ji shiru ko maganar ban yi maka ba. To amma ina da buƙatar sai kai da shi ai ko? Ai ina gaya maka wannan mutumin gabaki ɗayan shi ba mutumin kirki bane ba. Ka san ma me yace? Ta yi mun na je na same shi a guest house din shi. Ki je guest house din sa ki same shi? Haka yace, ni kuma shine ne tahowa ta gida. Da na dawo gida shine yake tafa min kiran wayata. Sai ne rejecting daga ƙarshe ma sai ne blocking number din shi. Kuma shine baki faɗa wannan magana ba sai zan tambaye ki? Ibrahim ina zaka je? Zan je ne har gida in same shi ni ne blocking din shi da kaina gaba daya. Allah mai iko idan Allah ya nufe ka da ka ji daɗi ba wanda ya isa ya hada ka yanzu ga shi nan komai ya tafi daidai Allah ya kaɗa malam ya tafi shi kenan sai abin da hali ya Allah sarki amma Adamu baki da imani wallahi ta tabbata Adamu baki da imani awata 28 ko ruwa na kasa kaiwa bakina ina ta tunanin malam ina ta addu'o'i yanda za a yi malam ya fito Adamu amma shi ne kika fito daga cikin ɗakin kika buɗe kicin kika ɗauko kifin da aka siyo za a yi abinci da shi ke zauna kina ci kina yi kina wake-wake ko Adama? Allah sarki azumin na ta'ala Allah ya miki kan yanko wannan kifin da kika ga ina ci biyayya ce ga marigayi malam na ta'ala. Adama marigayi fa kika ce marigayi hakin kashe shi? To malam ko bai mutu ba aikin san yana ce yana warin gawa
mutumin da ba a san sadda zai dawo ba a san a ina yake ba a san a halin da yake ciki ba yawwa kifi kuwa da ke ga ina ci wallahi kin ga magaji saboda magaji ya samu abinci mai inganci inda kin gani magajin ya tabbata magaji ke ko oho idan kika tashi watakila a ƙauyen ku kina kiwon dabbobi a cikin tumakinki in ta aihu za ki iya sa malam na ta'ala don ki rinka tunuwa da shi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a kanki hauka maganin ka Allah a kanki Allah ya dawo min da malam don haka daga yanzu nan babu mu ba bacci ba cin abinci ba hutu babu tsuguno ko kwanciya ba za mu gushe muna haka ba har sai mun kwato dan uwanmu wanda aka kama yes sir malam Tsalha dan uwanmu ne kuma ya yi rashin sa'a guda ɗaya sannan kuma ya yi sa'a babbar sa'a guda ɗaya rashin sa'a da malam Tsalha ya yi ita ce ranar da ya shiga aiki washe gari aka dafe shi wannan ba ƙaramin rashin sa'a ba ne domin bai san aiki ba bai gama karɓar horo daga gare ni ba da yanzu nan muna nan tare da shi sa'ar kuma da malam Tsalha ya samu ita ce a matsayinsa na sabon ɗan ƙungiya ya tsinci kansa a inda zai sami experience fiye da duk wanda yake wajen nan banda ni domin ni na halarci yaƙi an yi ruwan wuta a kaina na sha harbi alburushi 1,153 ne a jikin nan nawa don haka ni kada na fi shi gogewa amma kam ɗinku babu sama da malam Tsalha saboda ya tsinci kansa a hannunki da nafas da wannan nake cewa za mu tafi gidan mai gari domin yana so zai gana da mu yallaɓai wai me yasa ba za mu kutsa cikin jejin nan mu keta mu je mu karɓo ɗan uwanmu malam Tsalha ba muna da yawa fi yallaɓai zuru ba za ta ci zuru ba fa kai shiga wannan jejin sai an shirya da haka ka bari mu yi shirin shigar domin waɗannan mutanen ba ƙananan hatsabibai ba ne ba ƙaramin haɗari ba ne ka gani nan haka nake in na ga dama sai ka gani ni ba ibilishi ba ni ba shidani ba ni ba mutum ba ni ba aljan ba ni ba ifiritu ba da haka ku bari mu shirya inda za mu je mu kama su a nitse mu je yes sir Aikwa in dai hoda ce ka gamu da ita don neman abociyar sa ta ci. Shikenan. Idan baka mun shiru ba, zan sa su sake karo mun bulalai 50 su zama 100. Kuma duk sai sun kare a jikinka. Ai gwara ne wub da shi. In fanta ma iya son raina. Kullun na kwanta sai na yi mafarkin kimariya. Ka san yanzu wata da ta ganka sai ta kwace min kai. Maza zan yi in yi kokari in je wajen Malam Dan Jafaru. Ya samu ya makalo mana wuyansa ya kama mana shi gam a wuya.